Barkanku da zuwa tashar Arewa Entertainment TV. Kada ku manta ku danna subscribe. Wallahi aurenmu ya kusa yanzu. Kake tanadi. Hatu, ni ma ina ta dauki. Saboda na san bikin nan ba karamin biki bane. Za mu je in share ton. Idan aka yi dina nan, sai mu dawo Kaduna ko? Sani wallahi. To idan aka dawo Kaduna, me ya kamata mu yi? Za mu dan shirya wasu abubuwa dai. Ka gane. Kai, Za a tashi. na ke rike Kawai dai alƙawari. Allah ya kai mu ranar. Ban taba samun mace yar amana kamar ki ba. Saboda na san ba za ki taba guduna ba. Har abada. Ko kuwa? Aha. Hatu, Mutu fara bane. barka dai. Yawa, ya garin ne. To, sai dai hakuri. Me, Ashirin ce. me za a yi da 20? Ba bara kake ba? Da yake ai da koko ka ganni ko kuma makaho ne ni. Shi yasa zaka ba sadaka. Ka gane kamar da me ba da sadaka ni wanda za a ba sadaka ne. To a gidanku yake. Ni wajen Maryam na zo. Wace maryam din? Wannan. Haba. Har abada. Me? Ai tafi karfin ka. Wan Maryam dan zo mana dalla zai magana da ke. Wa, ba aure na ya kusa mana. Ga mushi dai. Kin san ko ni waye kuwa? Ai kai. Kanin Oga Babel ne. Me sadda motocin nan? Na yamai ba? Babel Haji. To ai na gama kafa. To, A to ai ni gemu ne daban da shi yana shi. Ki duba da kyau ki gani. ke kin ga alamun kama ba tare da shi. Kaga na ma. Na san ka yake. Ba san ka take ba. Sai ka ware. Ka tafi mana. Kun nake dama auren dole za a yi. To. Yawwa haka ake so amma da kin zauna da ƙari wannan me zaki samu a wajen shi ki zo ki ci arziki ba arziki inda yake a siya miki mota a siya maka ki mota Kai! Maryam. Maryam. Zo mana. malam dan girman Allah zan baka tuwosis dan Allah ya haƙuri ka tafi dan ka same ni gobe zan baka tuwosis dan Allah ka je Kai saka bani mota. Ka isa? ba rike wannan ka ba rike wannan kakai asara Bayi zan je. Da saka ban wannan? baby ya kai ne Maryam. Maryam. Ke. Magana niki. Da kake magana? Miji kike magana. kana ji zan haɗa ka da Babel Haji Ko baba. Ko baba. Marabiya zaka hada da shi. Me da mun ba ita nake so. baka da gaban arziki gaskiya Kai arzikin gare ka. Kariya kake. Wando dai a yage. To, duk faci. kirezi kenan A kalanzin ne. Kalanzin ne. malam dan girman Allah kana bata man lokaci wai ana soyayya dole ne kai hakuri man nan tace ba ta son ka ba ta son ka Kai! Wow! Wayo Allah! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam! Zo mu shiga ciki. Inda ke niki. Zan shiga in gaya mishi. Ba za a ɗau mataki ba. Sai a bani kayana. Ba sati ɗaya rage ba. Sai ki ci uban da za ki ci. Ta soyayya. Bari in shiga in je in same shi. ke ba ajin ki bane ma kina kula irin wannan me zaki da wannan Ina gaya maka, kawai ka gara shi. to aka yi ne Shi ya ka zo nan ba mota, wata kafa. ai da yake lemozin ce kin san tsawon ta kai daga can zuwa can to kuma layin nan naku yanayin shi sai a hankali shi yasa na faka ta a can bakin hanya ne kuma ferarin kin san tayi kasa sosai ita ma in ta zo zan buge bamba dan bambanta kawai ya kai kusan miliyan 15 Ayya. kin ga ai normal ne Wallahi. Ina dan bukatar dama kayan makeup ɗina ya ƙare. okay Kuma ina so in gyara kaina in fito. mhm To shi ne nake bukatar 60,000. mhm dubu nawa 60. wanda zaki gyara Gyaran kai da mai da zan yanzu za a samu 200 nan wajen ki sai in je gida da ko miki A ina da akamsin masu akamsin da ta tura mu. sai in tura miki ta aka a wai da na aje kudin ne a gidan ki ba 200 Na fi so da akamsin. to ai ni san mun blocking din account ɗina ne gaba ɗaya ba na iya transfer Yes. POS a can wani to ai ban zo da ATM ɗina ba yasa To yanzu mu je gidan.
Eh? Mu je gidan. Gidan mu? To me za a gidan namu? Mu je sai ka bani kuɗin alaƙa. Muka je tare su. Hello, hello? Hello, Oga Babel? Hello? Ya haka yi ne? A'a, ina zuwa.